Aisha ce ta sanya ni. Sanda farin ciki ya bulla, Aisha ce ta sanya ni. Ku bani guri zan dage zan yabo gungin biya, kunnuwan ku bude zan faɗi mai tarbiya. Aisha kyakkyawa ce ta zarce baturiya, idan an ce fa ba nan a duniya ni ma bana nan. Abi dakika ne cewa Aisha ta zace 'yan yola, ta iya kwalliya wanda ya same ta ya zarce ya yi kwalla. Aisha 'yar farasin tala mai kyawun da ba illa, ina roƙonsa Allah na ya kai ni garin yolan nan. Aisha tana da babban suna tare da sunan mahaifiyata, idan na ji mace mai suna Aisha dole na bata girmarta. Cikin mata na yolde fate Aisha ta ɗage tuta. Aisha dai tana sona na buge duk yan wawan nan. Zuciyar ina na baki kaunar ki tana a gaba, kinga ashe muna tare a soyayyar mu sai haiba. Inda so akwai rana mun zarce su yana uba, mun yi kaman kan kauna kwatancen mu a keran nan. Aisha tauraruwa mata ke ce kaɗai ake ta gani, tashin farkon lamarin aure an ce sai da gini. Tun ƙaramin ƙaranci na soyayyar gine tuni, shi dai lamarin soyayya a tare ku haɗu junan nan. Cewa a soyo ni na yi gaba, a dacin so Usman ɗan gata ina haiba. Samun kwanciyar hankali na Aisha ke na yi duba, Usman ɗan gata mai waka na Aisha nan. Burge ni Aisha mai tarbiya, sanda farin ciki ya fulla Aisha ce ta sanya. 09064150958 daga bakin naku Usman Dangata.